أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. masu saurari za ku saurari wannan waka ce ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga bakin almajirinku Gazali Abubakar Imam Khalifan Sharif Rabi'u Usman Baba na jihar Sokoto. Dan neman ƙarin bayani ka buga nambar waya 081 63 54 58 55. Allah ya ƙara mana kauna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ayi komai idan zana farawa Allah da sunan ka zanye. Ya malikal mulki Allah ban iko in yabon masoyi wanda gabba masuna na kada na shi ma'ana Rasulullah. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Wanda sai an faso shi ake samun kabuli a gunka, wanda duk wanda ya fita farki nasa ya gama biyanka, shi ne fa wanda kake wa salati Ubangiji ba iyaka. Masoyanka babba kamar su Shehu Ahmad Tijjani da Diyani ba rabe ba, da Shehu na Uthman bin Kodi har da Inyas Waliyullah. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Bayan salati ya gun manzon Allah abun so da ƙauna, ya ƴan uwana masoya ɗan abadalla sirrin amina. Sai ku zo du mu zauna, Imam Gazali ya gode zanya gumma aiki Rasulallah. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Salatullah ma'at taslimi alaika ga sallamata, babban masoyi na Allah annabi shugaban makusanta. Na san kana ji ma'aikin Allah sayyidi tawa fata. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Wallahi tallahi ya Mahmudu ka shaida ni ina son ka, kuma dan hakan ne ya sani na dage da yabo a gurinka. Da salati na san da su ne ake samun isa a gare ka. Na shaida duk mai salati da bege to yana gun Rasulullah. Mai isa mai mukami Sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Jibril ya zo ya gaishe da babba, ya ce ilahu ya baka mutum 70,000 kadiba, ka sa su aljanna babu ya safi dan Amina da Abdullah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Rasulu yace na nemi da kari gun makagen halitta, Mahamudu ya roki Allah tabbi jam ka zo kaga kyauta. Allah ya ce duk da na bashi 70,000 ka farta. Rasulu domin ya sarka ga samu cikin su ya nura zatillah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Kai ne wanda dan dalilin san ka Ubangiji ya kira mu da khairu ummatin, sannan komai mun kaso za ya ba mu. Albarkacin san ka in muka safa mai kuma zai kyale mu, sai ran da za a yi sabi kuma zai afuwa dan ka zikirullah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. A dan isar Mustapha Allah ya yi rantsuwa har da ransa, dan isar sa baka jin Allah sai da jin ambatarsa. Allahu raddi yake kan dukkan wanda ya yi tsambamarsa, ku tambaya Abu Lahab da wani da son kace jasta nurullah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Tabbaci da babu sauki bayan bismillah samanta, matarsa ita ma la'anta ta shafe ta don bin mijinta. Shi ko walidu suran nun wal kalami idan mun karanta, Allahu ya kambama mai zaki goma dan kin Rasulallah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Wanda ya soka Allah zai masa 19 na kyauta. Mun soka manzo Muhammad yarda da mu nabi a babinta. Na san dalilin ka Allah ya yi barzakhu dan a tara ta, dan tun na farko da ƙarshe sai sun gane matsayin ka sallallah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Malam kenan kiyama gaba ɗaya an yi ta don dalilin su fati. Fatima az-Zahra ya ga musahihul hasanati. Ranar masoyanka ba wahala garai kadu'ul anati. Makiyinka ya halaka babu shawara bar magakin masallallah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Mahmudu domin mukami da ka guminka kamshi yake yi, kawalinka ba ma batun najasa har warki ciwo yake yi. Yawonka manzo Muhammadu har ma daɗaɗarwa suke yi, Husaini ya warke kishirwar sarsosa yawonka sallallah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Mai isa mai mukami waƙar tawa nan zan taƙaita, saboda ba ni da ilimi balle har in ce in tsawaita. Yi shawara 'yan uwa kuma kama salati kar mu warkanta, mu riƙe shi sosai da begen baban Fatima da Zil Abdillah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Kam Gazali Abubakari Gandu anan nake cewa, ma'assalam shu'ara'ul Islam Allah ba mu dacewa. Almajirin ku ne mai kankan ba nan nake hamdalewa. In kun gana yo kure ku kira ni na gyara farda ibadallah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Mai isa mai mukami sayyiduna Muhammadu Rasulullah.